Illolin Shaye Shaye by MGK Empire. Ina kwana baba ya kake? Lafiya na kalau MGK, kai ma ya kake? Alhamdulillah, madalla lafiya kalau kaifa. Ga MGK, wallahi kwanan ba ana gane kai na banda lafiya wallahi sai fama da tari nake. Na ji an ce ka zama mugun dan shashaye, to wallahi baba ka daina. Shashaye nan shi ke kawo illoli da kuma wannan cutukan da ke damun ka. Wallahi MGK kuma fa ka likitan nan yace. Me yasa ba za ka bar shashaye nan bane baba? Shin wai kai baka san illolin su bane? Wallahi na yi na bar shashaye na ma abun ya kisan. Ba na iya yin karatu ba tare da na zuka kuna mola biyun nan ba. Inda ka zauna ka yi tunani akan illolin shi, wallahi da tuyin ka bar shashaye nan bara ma ka kara yi wa har abada. Ke yi yanzu wani illoli ne shaye-shaye yake kawowa? Shashaye na kawo cututtuka daban-daban kamar kansa, ciwon zuciya, chronic bronchitis, kuma yana sa kashe kuɗi sosai bari in gaya maka. Yanzu kana nufin ba wani amfani da shaye-shaye yake kawowa kenan? Kwarai ma kuwa ba wani wanda sai kawo amfani da shaye-shaye yake yi ga matashi. Gaskiya ni mai na zuwa wani ɗan lokaci kankani dan bar shaye-shaye nan gaba ki daya, dan bar zuka da mola biyu nan. Godiya nake da ka fahimce ni, in ka bari shi zai fi maka alfanu. To na gode sai an jima MGK.